ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi. Ka nuna min cewa ni banza ne, ni mutumin wofi ne. Anya kuwa laifin nan da kai min zan iya yafe maka kuwa? Baba yanzu aminin ka yafi yaranka. Yafi ka? Nace yafi ka. Bai taba so samun zuciya kamar yadda ka so samun zuciya ba. Bai taba karya min zuciya kamar yadda ka karya min ba. Saboda haka ina mai tabbatar maka da cewa daga yau ba ni ba kai. Saboda haka ka aje min mukullin motata. Kuma duk wani abu da ka sani cewa zai haɗa ni dangantaka da ni da kai, ka tabbatar da ka ajiye mu, kar ka sake dawowa nan gidan. Mutumin banza, mutumin wofi, sakare shashasha kawai. Abinda ake faɗa musu ba shi suka ɗauka zuciyarsu suna yi ba. Alhaji, kar ki ce da ni komai, na faɗa miki. Idan an baza a dace daɗi ko rashin sa da rintsi karma kauce abinda babba ya hango yaro ko zai hau itace. Nafisa, baki da haƙƙi a kaina. Wataƙila shi yasa Allah bai banni na aiwatar da mummunan ƙudurin da nake son aiwatar a kanki ba, mara kyau. Haka ne, gaskiya ne. Wataƙila shi yasa hakan ya fi zama alkhairi a gare ta. Wannan yaron ba ɗan halak ba ne. Na yi mamaki yadda aka yi jinin Alhaji Yusuf ya gurɓace haka. Gami da tarbiyyar shi da ilimin shi da bai amfani yaran nan da komai ba. Abin da ke ci gaba da cimin tuwo a ƙwarya shi ne yadda yake ci gaba da zama da shi a haka. Wannan bai kamata ka damu da damuwar wasu ba. Kaga yadda jikinka yake. Wallahi mama, banda Allah ya sa baba ya dakatar da ni. Da sai dai aka yi wa mahaifinsa rabin jikinsa, amma dai ba duka ba wallahi. Shi yasa na dakatar da kai. Ina son ka san cewa ka girma. Aba baba, to gani ne daga neman haɗa arziki da shi kuma kawai sai ya kawo mutane wani shirme. Aba, wallahi na bubburma masa wallahi. Nafisa, ki haƙuri kuma ku zama shaida. Duk ran da kuka na amince da auren wannan yaron ya aure ta, to ba yin kaina bane ko bayan raina. Duk wanda ya bata shi a cikin ku ban yafe mai ba. Ba zai yi ma. Ba ma wanda zai yi. Ka daina bani haƙuri akan wannan abin da yake faruwa baba. Ni na san ba wai kayi haka bane domin wani abu, a'a. Ni na san kayi haka ne domin zaɓa min abin da ya fi alkhairi a gare ni. Ka daina damun kanka da wani abu. Allah ya miki albarka. Na gode sosai da kika fahimce ni. Sai, ala garba. Ko Nafisa? Nafisa. Afuwan, na san ka kira ni wayan a kashe ko? Yes. Ina ta neman ki tun safe. Akwai abin da ta so nake fatan saurare domin su da sako. Ni ma wani abin ne ya faru. Gidan na cike da bazata, sai yanzu natsuwan gidan ya farfaɗo. Yanzu dai kana ina? Ina Kaduna, ina ɗakin abokina. Kai sauri don Allah ka zo yau domin ina da buƙatar ganin ka. Ke ma kin kashe matsalar ɓangaren ki kenan? Ban kashe ba, an kashe min dai. Ni na kashe, yanzu haka babu wata fargaba auren wata. Dama damuwa da nake ciki shine na ɓangaren ki. Ta ɓangare na har abada ba magana. Sai dai zan so ka zo domin zuwanka wata dama ce mai ƙarfi wanda za ta haɗa auren mu. Zan zo. Zan ji daɗi kuma zan turo ma adres saboda in ka sauka sai ka kira ni. Ina son ka. Ina son ki. Zan bar ki.
har yanzu ban gamsu cewa ka da hankali ba wallahi. So na ne ma alfarma zama ɗakin ka shine kake min wannan kallon ku? Kai ka san wata alfarma. Ni kai ka da ka san ni in har gaskiya ta zo faɗi kawai nake. Kai bauta. Ni ke kokarin miƙa ma soyayya amana da ka kwace daga hannun iyayenka. Zan daina faɗa ba wai dan bai kamata ba, sai dan kawai dan hankali su. Beta. Da kayan na gaba ɗaya karfi? Yanzu rayuwata da komai suna cikin wannan jigar. Safe ko? To gani? Na ji jiki, na firgita kuma na sha wuya matuƙa. Ganin ki da na yi, ya yayi dukkan damuwa na, dukkan wani bakin ciki na ya yayi. Nafisa, ke ce sirrin farin ciki na. Ni ma haka. Yanzu damuwa na ya wanye. Lokaci ne da ya kamata mu ba farin ciki lokaci akan mu. Ko? Shi yasa duk kalaman da na tanada, ganinka ya sa komai ya ɓace. Zuciyata cike take da farin cikin ganinka. Kallonka kaɗai ya wadaci zuciyata. To, yanzu ma hau mashin ko? Mashin? Ni da ban san komai ya raba ni da kai? Ai kawai mu taka a ƙafa. Babu nisa ne? Kana tsoron nisa ne? Ba nisa nake tsoro ba. Kawai dai ban so kiki sha wahala ne. Ni da ganinka ya isa ya raka ni konan da bangon duniya ne? To mu je. Nafisa. Dakata Said. Kana tsammanin zan ji daɗin abin da kai min? Kana tsammanin kai min hidiman da raina zai yi farin ciki? Kana tsammanin ka taimaki soyayyar mu ne a haka? Me yasa ba zan yi wa soyayyar mu haka ba? Me yasa ba zan yi saudakar da farin ciki domin mu samar da nagartacce a tare ba? Me yasa zaki ji kamar bai yi abin da ya kamata ba Nafisa? Baka kyauta ba. Ya za ka rabu da iyayenka saboda ni? Haka kake so in yi idan ni ma ya zama ban da wani hanyar mallakan ka? Ba zan so ki haka ba. Yanzu dai ki yi hakuri. Kuma ya riga ya faru. Farin ciki na shine ke. Idan baki bani damar jin cewa na zo wurin farin ciki na ba, zan ji damuwa sama da korar da aka yi min a gida. Na haƙura amma ka tabbatar min da cewa ka yi wauta za ka gyara. Na yi wauta, zan gyara insha Allah. To yanzu ya za ka yi da maganin bautan ƙasa? Mu fuskanci yanzu, gobe mu jira zuwanta. Mu je in ga sababbin iyayena, idan na kusa su kira ni da ɗa. Umarnin iyaye idan an baza a dace daɗi ko rashin sa. Kai da kake cewa tsaya kan mu fake mu taho a cikin ruwan nan ai da yanzu mun taho da ruwan ya jiƙa mu kallon da ko ina ya jiƙe ruwan fa hannun ya kawo. Na ma ji daɗin tsayawan da muka yi ko mun zaina tare da soyayyata. To yanzu dai barin ƙara ma ƙarfin tafiya ga gidan mu can mun kusan kawowa. Uban me kawo ka gidan nan? Me kawo ka wajen ya ƙauye? Gidan da ake son haɗa auren ku don a cuci mahaifinka? Baba, ba dai shi ne ba. Shi ne nan,
ya zazzage ni sannan kuma ya kira ni da jahili. Ka cuce mu. Ka cuce soyayyar mu. Ya mun kai ne shegen da ka zagan mun uba? Sayi. Sayi. Kalau? Na? Lafiya kuwa? Lafiya da wallahi. Na dan yi mantuwa ne. Ya naga duk ka sauya. Ba kuma wallahi. Mantuwa ne ya dan yi. Kuma tabbas ina ga motar da hauni. Mantuwa kuma? Subhanallahi, yanzu ya za a yi kenan. A'a. Na tuno ya ce mishi dan garin ne kuma yana nan. Dan haka barin jin an so. Haba farin ciki na ya zaka koma ka bari mana miji tunda ya ce dan garin nan ne. Daga baya a duba shi ko? A'a. Abin yana da muhimmanci. Wani abu zai iya giftowa kuma ya zo ya wuce. Gwaran je in same shi. To mu koma. A'a. Kin ga gida za a neme ki. Bari kawai in je in dawo. To kuma haka ne. To ba ni jakarka. Ko ita ma za ka hana ni? Sai na dawo. To, sai ka dawo. Amma fa kakka daɗe. Ran daɗe ba insha Allah. Kar ka yarda ka mance asalinka. Abin iyaye shi ne tasirinka. Yadda kai ake mara yau ta sannu. Ye dakata da Allah. Jakan waye wannan? Ta wace? Ke? Kaga shege yarinya. Ina magana kina so ki mun rashin kunya. Duk laifin baba ne ai. Sai na gaya mai kar aka yarinyar nan boko. Kashi yanzu tana nema ta fantsari. Amma bari mu je mu ga me ke faruwa a bayan garin. Na yi mistake, na shiga uku. Nafisa, lafiya? Nafisa. Na'am baba. Na baki zaɓi. Bayan zaɓi na, ki kawo mu wanda kike so. Domin a yau, mutane uku suka tallata min yaransu, kuma a cikinsu akwai na kirki. Ki kawo mu wanda kike so idan akwai.
Akwai shi mana. Kin san shi ne? Malam ai ya kamata in sani. To idan akwai, ina buƙatan ganin shi daga yanzu zuwa wani lokaci. Zuwa yaushe kenan baba? Zuwa kowane lokaci daga yanzu. Idan ba haka ba, zan ansa ɗaya daga cikin wanda suke buƙata. Duk wanda ya ƙara min magana nan gaba, zan ansa ni kawai. Bukata na shine na aurar da ke. Domin budurwa irin ki, ba zan iya bari in ci gaba da zama da ita a ƙauyen nan ba. Kin ji ko? Ina yaron yake? Bakin ce ya shigo ba? To ya kamata ki gaggabta shirin gabatar da shi a gurin babanki. In kin ki kuma, to shikenan. Kin ga tafiya ta baki. Ina kake Sayyid? Ya kamata ka bayyana. Kin zamo tamkar iskar da nake shaƙa, wacce ba ta fita sai tare da yabo, ƙauna tare da tsantsar tunaninki. Wallahi nake gaya maka, ka yi asalin folawa. Allah wallahi tallahi. Mugu, ka lallaba ne ka zo ka aure ni ka je ka kashe ni da talauci? To wallahi tallahi bari in ga maka ka ji ba malamin YouTube ba. Allah ya sa malamin Google ne kai. Dan YouTube. Yanzu me abin yi? Abin yi kawai ya je nemi sana'an yi ko kuma ki raba da shi kawai. Dan gaskiya ba wani alkhairi a tare da shi YouTube. Ai alƙawarin zan gaya miki. Zan maka duk abin da kake so. Hawayen zuciya, hawayen zuciya. Allah ya nuna min ranar da zaki shigo cikin gidana a matsayin matata. Da rayuwarsa da mutuwarsa ba shi bane a gabana. Dakatar Allah! Baba, idan mama ta ci canza halinta ka karo aure. Iyayen wanka. Tabbas manzon Allah ya yi gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. Gimbiya ko kuma na kira ki da zinariya. Na zo daga Kwambara. Na bar gida ne dalilin soyayya. Zama da zargi ta yadi zan iya. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana Mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu. Jarumi a masana'antar Arewa Comedians. To na shahararren channel din nan namu mai suna Isha Sharif. Channel ne da ake yin series manyan fina-finai na Hausa. Channel ne gaskiya matan tana mana kokari musamman idan zamu yi fina-finan mu na KACHALLA Investment. Shi yasa nake son yi amfani da wannan damar in tallata muku channel ɗinta mai suna Isha Sharif. Ku je ku subscribe din Isha Sharif sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda idan an saki shirye-shiryen fina-finan za ku kalle su kai tsaye a wayoyinku. Na gode na ku mazaje ne masoya ku nuna min wallah Isha Sharif a YouTube. Na gode. Albishirin ku masu kallo, ingantacciyar tashar mu ta YouTube mai suna Vista Studio TV ta yi kuro domin nishadantar da ku ta wani sabon Hausa series namu mai suna Dajin Asaba. Cakwakiyar soyayya. Hello? Gimbiyar mata. Ya kike jin daɗi? Hello, fa aiki. Kin san me yasa ma ban kira ki ba har yanzu? A'a. Sannu baba.
Yaya Umar, kana jin abu da nake ji kuwa? Kamar kukan damusa. A nan din dajin azaba zai dinga zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin karfe 8:30 na dare. Ku dai kawai ku ziyarci tashar mu ta YouTube mai suna Vista Studio TV, ku danna mana subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa ta yadda da zarar mun sako shi zai dinga sauka a wayoyin.